da arusa ka yi ga ɗan ko ka na ma arusa ka da gora ta ci buwa ai lallai ai billahi da zai na samu wannan ban sa ta wallahi ka da gona na ta gona ka da gora ta yi saka ba ma ba nake shiru ma magana yana ko da magana ba ta ta su da wani rabuwa abinci wai shi kan zo ba wanda kan zo ba ma ana amfani da shi ai mutanen da hausa ne ba su nuna ya yi daidai da mutum sun gudu ya faka sun da wani abu da turanci wai shi cross wani abu da ke tafiya gida matan nuna ta ta takura saboda ni yanzu matan na ina ganin rayuwa ta take so kawai amma daga baya na shawara gaskiya na shiga neman wata an nuna mai ita na ganta ta ganna na mata tamu wannan mata ko sunanta a rusa za a rusa ai mata ta shiga mota ce a rusa dai wacce na sani ita ɗan ba cike take dam wannan duk mutumin da ya duba a rusa yalla bai ai a rusa ce a rusa din dai a rusa ce wacce na sani kana ji da kyau ban katse ma handari ba amma a rusa matar wani tsohon soja ce yas ce ta gane shi yes cutar nan ta kanjami kuma ni ba zan ce ba za a gani wa inda ba a ji ba kawai ni zan ce salamu alaikum salamu alaikum kin so ki rushe na rusa ba rusa wanda kin so ki rushe ai na dauka mutumin da yake mutumin yake mun yi balaga a gashi mugu shi isin mukuntar mugu ina na san lokacin da zan baki za a jami za a haɗa ɗaurin ba kuma lokacin ba mu shige kan gani ka kasu da shi ke na a rusa kenan mu yanke za ki riga shiga ina ko za ka gani ai ne da saurana kuma da raguwar lokaci ya za a yi yarinyar nan ka san ƴan manya ce ka jaba na maganar nan magana ta kare rimi da ka zuwa ɗaya kulu sai ka ɗauki sawu to ai me dalilin ni ya so ya mawa dalili wani ne mai dalili wani an yi ka ciwon mutunci ni ka zubar da daraja ta da kima ta mutane suna ganin mutunci na ka ji min da mutunci ko yan wannan ne dalili kama mai da wani ma'aikatar da dalili ya so ya saga kama mai da wani ma'aikatar wallahi ba da dalili sana mu ga ya ku kai da jami'a ya ko ba shago kama mai da wani ma'aikaci ko ina cin naka wannan ba ko da makiyan ka ne ma in ka ji labari ba ka ce ce ba ita din a rusa ban gane ko da makina ne in ji labari ba zan ce in je ba ban gane ba ka sa na a duhu ko da ne wace amma ko da dalilin da mutunci da ka san da kai haka da baka sa ni a cikin wannan magana ba al'amari aure ba al'amari ne na wasa ba to bari dai maka ina ba a rusa matar tsohon soja to kai tsohon soja za ka aura ba jinin ka bane da aure da kanunku ko ya sani ya riga ya rike da shikanta ya za ka zubar min da mutunci wannan ne ka wulakanta wannan ne ka wulakanta ba tare da bata wani lokaci ba ta san dai ciwon ɗin ta kashe shi kan jamau a rusa magana a rusa nake
Arusa matan tsohon soja ne kuma kanjamau ta kashe shi. Shi ya tsohon soja. Kana nufin cutar nan da ko a hannu. Ka sami babu nan wuce daɗi. Ba ku da na zo sai na zo.
Larai, yanzu tafiya da ke Allah ya habiba san ciki. Yanzu Larai a ce mutum yana da miji shekara 4 ke zo gidan ko ya zo ya ganna ba. Ni na wannan al'amari ya kawo ne ya kama. To yanzu ke Habiba haka zaki zauna? Irin yan malaman nan da ake bi ba za ki bi su ba. To Habibu Larai ina na sani. Ban san wani malami ba inda na sani. Dan da abinci Habiba ga malam mai gilas nan. Malam mai gilas. Ai kuwa wannan mutumin fa shi yake ta mai aiki akan bazawarin nan nawa. Ba komai ya tafi daidai. Ki je ki gurin sa mana Habiba. Hako. Allah ya yarda Larai zan je gurin malam mai gilas gobe. Shi ke ni zan so bari na tafi ba ta kan ki. Ko ma? Hakon ƙasa mai kama aljanin dare wai ya na ganka haka ne ta shuru Ko dai alhinin uwar gidan ta wuce. ba alshima uwar gidan ki bace. To me ke faruwa haka? Wato ni abin da nake tunani matar baban nan na abubuwan da take min wallahi tallahi in ban da ita ce ta ci darajar tsoro kai. To ai wannan hakuri za a yi. Ka san dai yanzu wannan matar baban naka yanzu ita ce mahaifiyar mu. Duk abin da ta yi maka kwantar da hankalinka. Shikin. Hakuri za ka yi. Ba komai. Ba wani abu insha Allah. Allah zai maganin abu. Allah ya kiyaye. Bari in je in dan wanke wanke. Yawwa to ɗauko guda ɗaya a nan ko ɗaya wannan dai na ji abin da ya ce sai aka yaya kuma Mijina ne kimanin shekara 4 ban gan shi. sai saurara ba sai kin mana bayani ba duk wani bayani da kika zo da shi a zuciyarki mun gan shi a nan a rubuce kina tunanin ba gidan malam mai gilas kika zo ba ne wannan mai gilas ɗin da kika ji ana faɗa mai gilas ɗin zancen hangen zuciya mai ta zo da shi tun daga gida da kika nuna gidan ɗin yanki nuna mana da abin da yake zuciyarki saboda haka ba komai ne ya sa mijinki baya nan ba aure yake nema aure zai miki ke ma kuma in baki a hankali ba sai kin bar gidan gane ki tashi tsaye tun wuri yanzu ya kike so a yi a kashe ke a magana kenan kwaya daya duk komai ya zo a rubuce gidan fa malam mai gidan kika zo ko ba ki san gidan mai gidan ba Ni malam so nake in san lafiyarsa kalau. kina maganar lafiya kalau ana miki magana kishiya zai yi miki kishiya zai miki mijin wannan mataki za a dauka akan kishiyar don haka dakata kawo abin sadaka rana ito sun ki dawo Ana abin sadaka in ya so ca da rana ito sai dai gobe. Gobe na zo na kawo. to dai za ki zo gobe muna fa ganin ki fa ba ki zo da mai kauri ba ki zo da abin sadaka mai kauri yawwa Ni abin da ya kawo ni daban, ni abin da yake daban. Ni na zo in duba akan lafiyar mijina shi ya tsaya yana zuwa mu akan daban aure. Yanzu dai abin da ya kamata lafiya. Ya kamata a ce a je a ɗauko su baba. Ka kawo su kusa da kai. Kaga dai a yanzu kai ne babba. Ba su da wanda ya fi ka. Ko ba haka ba? ai abin da tunani ba Kaga dai da abin da ya faru komai ya wuce. ba za a yi abu da kawa kafin in kawo ta sai in je wajen malam mai gilas ya duba To shi kenan.